Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Ibrahimleveltech. A yau za mu yi magana game da yadda za mu iya amfani da P2P akan KuCoins, P2P akan KuCoin. Saboda mutane da yawa na tambaya na, hey Ibrahim, ta yaya za mu iya sayan coins, ta yaya za mu iya sayan USDT akan KuCoin.app, wannan KuCoin ɗinmu. To shine yau na kawo muku wannan method ɗin yadda za ku iya sayan abin da ake ce ma wannan yadda za ku iya sayan USDT akan KuCoin cikin sauki ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu in farkon kallon video ɗinka ne a Ibrahimleveltech, kana wannan channel ɗin na Ibrahimleveltech, ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar liking, kuma ka sharing da yan uwanku. To yanzu ba tare na ɓata muku lokaci ba, guje ba yanzu in nuna muku yadda za ku iya wannan ɗin, ku iya amfani da abin da ake cewa P2P akan KuCoin. To idan da ka zo nan kana wannan fuska hakan, kana cikin fuskan KuCoin da app, da ka bude shi da kama wannan fuskan, abu na farko da aka yi, zaka zo daidan nan inda aka saka wannan buy crypto din nan, daidan nan wajen inda aka rubuta buy crypto din nan, sai ka taba shi. To kun ga da na zo haka, zan zo in taba shi haka. Na taba shi, kun ga daga nan, kun ga nan wajen da ya ban option nan wajen, kun ga ya samu zai ban option ga fast trade nan haka. Za ga ban option din fast trade nan, gashi nan P2P nan ga debit card. To abinda zai zo kai tsaye, zan zo kan inda aka sa P2P din sai in taba shi. Kuna gani sai in taba P2P. To kun ga da na taba P2P, to kai tsaye kun ga gashi ya dawo da ni kan P2P dina. To kun ga ina cikin P2P. To abinda zan yi nan direct kawai, zaka iya ka gani gashi na amsa alpha coins din nan. To alpha coins din nan an ci ya ci daga naira 1000, in ka gani nan wajen da kuka kalla ya ce daga naira 1000 zuwa miliyan 1. Duk wanda zaka saya a farashin da zai sai ma da shi a farashin wannan 565 na kudin Najeriya, 565. To nan kuma ya ce wannan shi ma ce daga 100 wanda zaka siya Abdul Najeriya, ka gani zai sai ma da shi 565. shi ma alhaji mai salati, gashi nan shi ma zai sama da shi haka nan 560.33. to haka daga naira 500 shi ya fara, ya ce daga 500 zuwa sama. To kun gani wannan halis shi ma zai sayar da shi 566. to a nan daga shi kuma wannan daga wannan limit ɗin shi 83,000 zuwa miliyan 1. To haka crypto wolf shi ma ya ce daga 2,000 zuwa 50,000. dole da ka siya kana iya contacting din shi. To kun gani gashi nan wannan. To wannan star din, za ga wani star na da ake ba su, wa'annan duk wa'anda aka ba nan bayyabo ne. kun gani wannan na da 3 star, wannan na da wannan 3 star. to duk wanda kuka gani yana da star, an yarda da shi. irin wa'anda suke da star din na fi yarda da shi, saboda kun gani wannan shi ma na 3 star. to wa'annan irin su an san su, an yadda da su, an verify din su, kuma transaction din su yana fast. kuma daga nan wajen in ka kalla daga nan, kun gani dan wajen da ga kan buy yake nan, kuma kaga ga sell nan, ga buy ga sell. to kaga yanzu na zo didan nan haka, na zo na taba abin da ake ce ma sell, kun ga shi ma zai koma mun sell haka. inda aka sayar wannan wanda kai kwantata a nan zai siya a farashin da kake so ka sayar. to amma da akwai wannan transaction method ne nan waje, inda kaga ya sa kudin ka yi dependent, ila wani ba da banki bane dai biya ka, shi yasa dai siya da wannan 5 wani abu. amma an wa'annan irin su wannan flash into, in ka danna kamar yanzu wannan muka danna sales din nan, muka danna akan shi haka, kuna gani da ga ce mana payment method does not match your wannan, ka gani kaga yanzu wannan da ya ce dai siya 500 da wannan, haka kamar wannan da ya ce dai siya 564. in muka danna shi, to kuna gani shi ma an ce mana payment method does not match the requirement of the buyer, please. wannan sai ka zo nan ka edit, ka danna, kana iya zuwa ka sa akan number ɗinka nan da ka yi adin akan number ɗinka. kana iya zuwa nan inda ka sa wannan P method, sai ka zo ka yi selecting, kana iya selecting ɗin bank. in ka danna bank nan da ka zo ka sa full name ɗinka, Muhammad Ibrahim, ka gani
nan da ka sa bank account ɗinka, sannan nan wajen da ka zo ka sa bank deposit name ɗinka, gani sai in sa Ibrahimleveltech. Gani Muhammad. To nan ina iya sa branch option ne, don ka sa optional ne ba ka sa shi, so mu danna to a nan wajen dai tambaye ka sa security na verification ɗinka na trade, sai ka sa daman ka seta shi. In ka seta to za su turo ma code cikin email ɗinka, sai ka zo ka danna kan send ɗin. In ka seta shi ka sa password ɗinka, sai ka zo password ɗinka wanda trading password ɗinka, sannan nan sai ka zo ka danna send, za su baka verify password. To yanzu sai mu koma cikin email ɗina, mu je mu ɗauko shi. Shi nan sai in zo in danna copy, ya ga ya zo cikin ka gani, sai ka zo ka danna, kana iya shiga ko kuma da iya kawo ma notification, sai ka danna confirm. Kun ga gashi nan na danna confirm. To kun gani, kun ga gashi ne ya ga open haka, na ga na adin din shi. Kana so ka adin another one, kana iya zuwa daidai nan wajen ka yi adin din shi. To kun ga yanzu haka na ga na adin na akan number din. To duk wanda zai siya a waje na da zai fara biya na, ka gani zai fara biya na. Kaga kamar wannan ina contact din shi haka da na danna, ka gani zai iya, kaga cin payment method bai matching ba. Ina iya zuwa kasa irin waje wannan wanda zai siya wannan alhaji, ina iya clicking wanda zai siya gashin 570. Wannan ina clicking yana iya, the payment method does not match the require one buyer, please set your payment method with the another person. Again, machine ina iya zuwa na waje 555 ina kai selecting, har kai selecting wanda kaga bai kama edit ba, saboda wa'annan method ne za su biya da shi ga wannan. In yanzu wannan zai siya, ina iya clicking akan shi, to yana iya zuwa daidai. Daga nan ga orders ina nan wanda na open, kun gani wanda order da na shirin siya na buy din ne. To kana iya zuwa ka cancel din shi, ina iya zuwa haka in cancel. Kaga yanzu kamar wannan order din wanda na ce don yi buy, to kun ga gashi nan shi wannan total amount na ce 20,000, gashi ne yana reading, nan time ɗin yana reading. Sannan nan provide Abdul menene ga sunan shi nan, payment method bank, kaga ga full name din shi nan Abdullahi Hashim Abdullahi, account number gashi nan Kuda bank, sannan deposit option ba wani. Kaga nan kana iya zuwa ka copy, in ka copy wannan din shi, kaga ya kama copy a wajen da ka je cikin wayarka. Kaga iya koma cikin wannan ɗinka application ɗinka na sending money, ko kuma da yanda da zaka iya tura mutane kuɗi, kowa iya tura kuɗi, ko kuma ka je wannan ka ji irin POS haka ka je ka tura mai kuɗi. In ka tura, amma ka bari wannan time ɗin da yake reading ya wuce baka tura mai kuɗi ba, da ka je ka tura. In ka tura direct, da ka gama tura sai ka zo nan sai ka rubuta I have paid. Ka yi make sure sai ka tura mai kuɗi, so baka tura mai kuɗi ba ka rubuta wannan I have paid. Sannan nan wajen ga wannan ID ɗinka na order ID, kuna gani information, kana iya copy din shi, ko da wani matsala ya faru, wannan ID din da shi da kai complain, ko da in ka tura kuɗi ko ya ce bai gani, ko dai na ƙoƙarin scam ɗinka, ko yana ƙoƙarin wani abu, da ka yi reporting ɗin shi, ka ce ka da transaction ID ɗinka ne, da an danna shi da a duba duk da ga wani information na transaction. Kaga nan kuma an ce I am online, ensure to complete bank transfer before you click I pay. Kaga shi ne abin da na faɗa muku, ka tabbatar kaga ka biya sannan ka danna wannan abin da ake cewa IP ɗin nan, saboda in ka zo ka danna IP baka biya ba, ka gani za ku iya samun matsala, saboda shi in bai ga alert ba bai zai saka coins ba, shi kuma dole sai ya ga alert. To da ka tura, kai ne zaka fara tura, tunda kai ne zaka siya a matsayin buyer. In ka je ka siya, zaka zo kai ka danna mai I have paid normal. Nan kuma inda aka yi cancel in order, zaka zo nan da ka danna cancel. Kaga yanzu ina iya cancel ta, in danna confirm. Kun gani sai yanzu in danna confirm haka, ina danna, kun gana na cancel order din nan. Saboda duk wanda yake farko price shi sai ya fi cheap akan wanda ya biyo shi. Kaga alpha coin shi ma haka. Sannan nan Alhaji mai Salati gashi nan shi ma haka, price 60, sai wannan 565.33, to shine 33 cents, shine takamaiman bayanin yadda zaka iya siya. Da ka zo daidai da ka danna wannan IP nan wajen zaka sa amount ɗinka,
zaka sa in na nawa zaka sa, in na 1000 ne zaka sa 1000, ya gani. Amma ka make sure ka gani ya ce daga 1000 zuwa miliyan 1. In na 2000 ne kana iya siya a hannun shi. In na 10,000 ne, in na 10,000 ne kana iya rubuta 10,000 nan 10,000, kaga ya ce da a baka 17.60 wani abu na wannan coins din. To in na 20,000 ne, ka gani ya ce da a baka 35 wani abu na wannan coins din. Kawai da ka rubuta haka, da ka zo kana iya danna kan buy, da ka danna buy ko kuma gashi you can connect on WhatsApp, kana iya mai chatting on WhatsApp ko ka kira shi da wannan number ka faɗa mai da ka turo mai kuɗi daidai yanda ka gama, ko kuma kana iya chatting din shi up, ko kuma ka danna buy dai kai inda za ce ka biya kuɗin. Sannan kuma ka yi mai shawa ko wani order da yake reading wanda nuna muku kai kakka kuso ka bari ya ƙare kanka yi payment ɗinka. To shine takamaiman bayani ne da zaka iya P2P a gurguje. To nagode. In ka ji daɗin wannan video ɗin ka manta ku na like, ku yi sharing da yan uwa ko wani yanar gizo. Nagode, sai anjima.